Warahmatullahi wabarakatuh. Idan kana so ka ɗauko contract address na coins, kowane irin coins ne, idan kana so ka ɗauko contract address ɗinsa za ka fara sanin a wane blockchain yake. Misali ko akan Tron blockchain yake, ko akan Binance blockchain yake, ko akan Ethereum blockchain yake. Idan misali kana so ka ɗauko wanda yake kan a Binance blockchain, misali sai ka shiga Chrome ɗinka. Sai ka shiga Chrome, sai ka search ka rubuta inda akan Binance yake, sai ka rubuta Binance Scan. Idan ka rubuta Binance Scan, idan Ethereum blockchain yake ka rubuta Ethereum Scan, idan akan Tron blockchain yake ka rubuta Tron Scan. So idan ka rubuta shi Binance Scan, za ka ga ya kawo ka nan wajen, sai ka shi wannan kenan. Ga nan BNB Blockchain Explorer. In kai clicking a kansa zai buɗe, zai kai ka can wajen page ɗin. So zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan sai ka shiga nan wajen. Ka rubuta adadin, ka rubuta coins ɗin da kake so ka ɗauko contract address ɗinsa. Misali idan BTT ne. Misali BTT. Kana so ka ɗauko contract address ɗin BTT. Idan kai searching za ku ga ya fito. Kun gan shi ya fito a ƙasa. Ga shi nan a ƙasa ya fito BTT. So idan kai searching kai clicking a kansa zai buɗe ma kamar haka. So sai ka zo nan ƙasa. In ka ɗan yi ƙasa haka, za ku ga wannan shine contract address ɗin nasa. Wannan shine. In ka zo nan wajen ka taɓa nan wajen zai ma copying. Bai gama buɗewa ba. Idan ya gama buɗewa, za ka ga nan wajen yayi bold. Sai kai clicking a kan nan. Kana yin clicking a kan nan wajen, shi kenan ka yi copy ɗin contract address ɗin. Yauwa kawai idan kai clicking a kan nan wajen, wannan wajen zai nuna maka yayi copied kenan. So sai ka je ka yi pasting a inda za ka duba. Kowane coins haka za ka masa. In coins ɗin in wannan ne, in XBN ne, in ma wani ne, kowanne da za ka yi ka ɗauko contract address ɗinsa kenan. Kana copy. Idan kuma akan Ethereum blockchain yake, sai ka rubuta Ethereum Scan. Idan akan Tron blockchain yake, Tron Scan za ka yi searching sai ka duba. Sai ka ɗauko insha Allah.